Ƙungiyarmu ta TR wato Touch and Run ƙungiya ce da muka buɗe ta akan a taɓa Touch and Run. Kaji ko yalla bai kajinka shi ya ɗebe masu. Je abin da ya fi Kai wannan na kana zaƙewa na rantse da Allah haka ganka cikin babbar riga zan ya gama wallahi. Koran kai daɗe. Wannan dalilin kawo shi shine idan dai har ba a yi ɗaukar mataki akan irin waɗannan ba a wannan unguwa a wannan gari naka. Da shi da iyayensa in ba ɗan mataki akan su ba. Koran kai daɗe da za a yi kitso da nan gurin. Shine idan dai har ba za a yi gaggawar yi wa irin waɗannan Ina jin ka kai ci gaba da bayani. Ana yi